Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri. Kar ku mance ku yi mana lakin a wannan bidiyo mai albarka wato biyo in gogo check wannan channel mai albarka. Sannan ku danna mana lakin ku danna mana karaura domin sababbin shirye-shiryenmu sababbin shirye-shiryenmu a yaran ɗora. Yau za mu gabatar muku da wani bidiyo wanda yake akan WhatsApp. Shi kuma wannan bidiyon shi ma kamar yadda muka saba ansa tambayoyin mutane. Wani bawan Allah ne yake tambaya ta yana cewa ya zami mu ɗora dogon bidiyo a WhatsApp mu tura ma abokananmu. Yawanci bidiyon da WhatsApp yake ɗauka bai wuce minti 2 minti 3 sai abin da ya kasa. To insha Allah yau zan nuna muku yadda za ku yi ku ɗora dogon bidiyo a WhatsApp ka tura ma kowane ne. Ka tura duk inda kake so ga abokanai da abokan arziki ko kuma ga iyali ko kuma ga abokanan kasuwanci. Bidiyon koda na minti 10 ne zan nuna muku hanyoyin da za ka tura shi kuma a kalle shi gaba ɗaya. Tun sha Allah kar ka mance kai kokari dai kai lakin kai subscribe a wannan channel domin shi subscribe ba za a ɗebi datan ka ba za a ɗauki kuɗinka na kira ba kawai abin da yake bukata. Abin da ake bukata subscribe duk sanda muka saki sabon bidiyo YouTube za sanar da kai. Kuma shi yin subscribe da liking da sharing da yan uwa da abokan arziki yana ƙara mana ƙwarin gwiwa na kawo muku sababbin bidiyoyi. To wannan shiri da na ce zan nuna muku yadda za ka dinga tura bidiyo ko mun nauyinsu ko mun yawansu a WhatsApp. Akwai wani application da ake ce mishi splitter, video splitter gashi nan na zagaye shi. To yadda za ka yi kai aikin wannan shine sai ka zo ka buɗe bidiyon kamar haka. Idan ka buɗe bidiyon kamar haka ga wani wuri nan da aka sa nes a hannun dama sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi haka ga kuma nes an sake kawowa a hannun dama shi ma sai ka zo ka sake taɓa shi kamar haka. Ga wani nes nan shi ma dai a gen daga hannun dama shi ma dai sai ka so ka sake taɓa shi kamar haka. Sannan kuma ka sake taɓa wannan nes ɗin kamar haka. To yanda ya kawo ka nan ya nuna go it wato mu shiga cikin application mu ga yanda yake sai mu danna go it ɗin nan. Idan ya kawo mu haka sai mu zo mu danna OK. Idan ya kawo mu wannan waje kuma sai mu zo mu danna allow wato wannan na farkon nan. Ga wasu wato ainihin rubutu nan da na farko da na biyu to sai mu zo mu danna na farkon nan. Idan muka danna na farkon nan zai kawo mu wannan waje to anan abin da za mu yi nan an sa splitter bidiyo nan kuma an sa save bidiyo to wannan na farkon shi za mu zo mu yi amfani da shi. Sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi haka gaba ɗaya zai kawo na bidiyoyinmu da suke kan memorinmu ko kuma in ce suke kan wayarmu. To bari mu zo mu nemi wani bidiyo ƙarami wanda za mu yi aikin akan shi domin kar ya ɓata mana lokaci. Bari nemi wani bidiyo ɗan ƙanƙani. Ga nan bidiyo 75 bari mu duba nan mu zaɓi wanda muke so. Wato nan memorinmu ne wato bidiyoyinmu ne na cikin gallery ɗinmu. Ga wani bidiyo nan nawa bari mu zo mu ɗauki wannan. Sai dai minti kusan 6 ne amma insha Allahu zai gama yayyanka shi da wuri. Bari mu zo mu taɓa shi haka. Idan ya kama wannan waje to ga wani wuri nan inda aka sa WhatsApp splitter. Gashi nan na zagaye an sa WhatsApp splitter sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka kuma ga wata kibiya nan wadda ta nuna mana good sai mu zo mu taɓa shi haka.
Kar ku mance ku yi ƙoƙari ku yi like, ku yi subscribe, sannan ku yi sharing da Facebook da Twitter da Telegram domin 'yan uwanmu da suke nesa da kusa su masu amfana. Sai mu zo mu taɓa nan good ɗin nan. Idan muka taɓa good ɗin nan, to nan ya kawo mu wani waje wanda yake za mu iya rubuta sunan bidiyon da muke so. Idan kuma ba ma buƙatar mu rubuta mu canza ma bidiyon suna, sai mu zo mu danna don gashi nan. To amma mu za mu canza ma bidiyon suna, sai ka zo ka taɓa wannan wuri, sai ka janye wannan rubutu. Sai mu zo mu sa BY Ungogo Tech. To kawai sai mu zo mu yi don a nan. To bayan mun yi don gashi ne ya nuna mana, zai rarraba mana bidiyon nan yanda zai iya hawa WhatsApp mu tura shi kuma duk inda muke so. Gashi nan ya nuna mana video splitter, sannan kuma nan in kun kula ga direction nan yana tafiya, ya kamo tun daga farko sai ya kawo har ƙarshe, ya kawo nan. Idan ya kawo har ƙarshe nan, ya kawo nan, to za ku ga yanda bidiyon zai kasance. To alhamdulillah, duka wannan wanda kuke gani shine bidiyon da ya rarraba mana shi kowanne sakan 30. Kowanne sakan 30 kun gan shi yadda yake. Kun ga wannan sakan 30, wannan sakan 30, wannan sakan 30, wannan haka duk sakan 30 ne ya ɗora mana shi, ya maida mana shi gwargwadon yanda za mu iya tura shi a WhatsApp. To idan ya kawo ku nan, abin da za ku yi kawai yanda za ku yi ku ɗora shi a WhatsApp, sai ku zo wannan wuri da aka sa share. Gashi nan ya rarraba mana hoton kusan 13, 30 second times 13. Ya rarraba mana shi sakan 30 sau 13. Wannan na ƙarshe ne kawai bai kai sakan 30 ba, sakan 13 ne. To kawai sai mu zo mu taɓa wannan wuri da aka sa 13 sharing, inda aka sa sharing gashi nan daga hannun dama, sai mu zo mu taɓa shi haka. Dama can mun zaɓi WhatsApp daga farko, sai mu zo mu taɓa WhatsApp gashi anan kuma. To ku bari ku gani mu tura shi a ɗayan WhatsApp ɗina. To ga ɗayan WhatsApp ɗina anan, sai mu zo mu watsa su anan gaba ɗaya, sai mu zo mu yi sending. Kamar yadda ka saba tura bidiyo, haka za ka tura su ɗaya bayan ɗaya, haka za ka tura su gaba ɗaya. To ga su nan sun jajjeru, kawai sai ka zo ka danna wannan kibiya. Da kun gan su nan, ga su nan sun sauka, sai dai yanayin ɗaukan data shi yasa na ɗau ƙaramin bidiyo, amma insha Allah gaba ɗayansu za su je ga duk wanda kuke so. Kun gan su nan, wannan ya riga ya je, saura wannan shi ma saura kaɗan. Bari ku gani, bari mu ɗan rage ƙara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Wannan ya riga ya sauka. Da farko idan kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, albarka, shi zai ɗayan ya zo. ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙaraura, ka zaɓi all, sannan muka saki sabon shiri za a sanar da kai. Sai kuma ga na biyu, shi ma ya sauka, kun gan shi nan. Shirin nama yau za mu kawo muku shi Kun ga daga wancan bidiyon shine title ɗin, na farkon shine title ɗin bidiyon, sai kuma na biyu mai biyo masa, shi kuma gashi ya ci gaba daga inda wancan na tsaya na farko. Bari ku ga shi kuma wannan daga inda zai tsaya, sai mu ɗauko na uku. ya ce maka ka ce da shi a ina ka samu namba ta, ya ce maka a WhatsApp group ne. To bari ku ga na ukun, shi ma gashi nan.
ya samu lambar ka. Da yawan Allah da zamu nuna muku hanyar da za ku bi kun ku ga ya koyi ɗora akan lambar waccan ku a magana cikin WhatsApp ta group. farko. Ko kuma yanayin yadda muka shigo lokacin siyasa yanzu sai ka kuna WhatsApp group da mutum sai ga ya ɗauki lambar ka da Ka ga wannan hanya ga su dai sun sauka gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. Haka idan ka tura ma mutum hoton bidiyo to komin yawan bidiyon haka za su dinga tafiya. Bari mu ɗan dakatar da su saboda kar data ta tafi, inda dai an yi misali yadda 'yan uwa za su gane. Irin tseda su kawai, amma wannan hanya dai kawai ita ce za ka yi ka tura ma mutum duk bidiyon da kake bukata komin yawan sa kai ko ya wuce na awa guda. Wannan splita ɗin zai gyara maka shi, lalaba maka shi yadda za ka ji daɗin tura shi, kuma wancan zai kalle shi normal babu wani inda ya yanke. Saboda haka kar ku mance ku yi mana liking a wannan bidiyo.